yace wa haza dinuhu kuma shine addinin sa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace la khaira illa dalla ummata alaihi, babu wani alkhairi da annabi sallallahu alaihi wa sallam bai nuna wa al'ummarsa ba kafin ya bar duniya, wala sharra illa haddaraha minhu, haka babu wani sharri da bai tsoritar ko tsawatar wa al'ummarsa ba kafin ya bar duniya. Wal khairu alladhi dalla alaihi, mafi alkhairi da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya koyare nuna al'ummarsa shine at-tauhidi. Mala yace tauhidi kadaita Allah, wa jami'u ma yuhibbu Allah wa yardahu, da kuma dukkan abun da Allah yake so kuma yarda da shi. Sai da duk annabi sallallahu alaihi wa sallam ya karantar da al'ummarsa duka waɗannan abubuwan da Allah yake so kuma Allah ya yarda da shi, sa'annan kuma ya karantar da su tauhidi kafin ya bar duniya. Mala yace wa sharru alladhi haddara minhu, mafi sharri wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi gargadi akai wa al'ummarsa ashirku, shine hada Allah da wani, wato shine shirka. Wa jami'u ma yukrahu Allah wa abahu, da kuma dukkan abun da Allah ya ki kuma ya haramta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar, ya yi gargadi wa al'ummarsa kafin ya bar duniya akan dukkan waɗannan abubuwa. Yace ba'athahu Allah ila